Labarin wani shahararren mai kuɗi. Wata rana mai kuɗin ya fita gudu, wato motsa jiki, shi kadai ba mota ko masu tsaro a tare da shi. Sai lokacin sallah ya yi masa a hanyarsa na dawowa. Akwai masallaci kusa da inda yake, sai ya shiga masallacin domin ya yi sallah. Gama alolarsa ke da wuya, sai ya shiga cikin masallacin ya iske wani bawan Allah ya riga kowa zuwa masallacin, kuma yana ta nafila da addu'o'i. Wannan mai kuɗin ya mai da hankalinsa akan wannan talakan bawa. Ga dukkan alamu bawan Allah nan yana cikin matukar damuwa. Bayan an sallame sallah, kowa ya watse, amma wannan talakan yana nan yana addu'a, yana gaya wa Allah damuwarsa. Wannan mai kuɗi yana ta lura da shi, can sai ya matsa kusa da shi, ya tambaye shi, bawan Allah, naga kamar kana cikin damuwa, ko za ka iya gaya mun me ke damun ka? Sai bawan Allah nan ya ce da shi, gaskiya ina cikin tsananin damuwa, domin iyalina yanzu haka tana asibiti ba ta da lafiya, za a yi mata aiki, amma kuɗin da aka faɗa min zan kawo bani da su, kuma ban san hanyar da zan same su ba, gashi ko abincin da za a ci babu a gidana. Da jan haka sai wannan mai kuɗi ya ciro kuɗi masu yawa ya bashi, wanda za su ishe shi biyan bukatun asibiti har da na abinci. Sai ya yi masa godiya sosai. Bayan mai kuɗin ya juya zai tafi, sai ya yi tunanin ya ba ma talakan nan complimentary card ɗinsa domin ya zo gida ya same shi, ya ƙara masa taimako. Ko da ya dawo sai ya tadda wannan bawan Allah ya ci gaba da addu'a, sai ya ce masa, ga kati na, duk sanda ka samu lokaci ka neme ni. Sai wannan bawan Allah ya ce masa, a'a ka bar shi, ba zan karɓa ba, kamar yadda na nemi taimakon Allah kuma ya amsa mini, ya turo min kai domin ka taimake ni. Duk sanda na shiga wata damuwa zan ci gaba da neman taimakonsa, na san zai yi mini mafita. Sai mamaki ya lullube wannan mai kuɗi. Ga wannan mai kuɗin, tun da yake ko a cikin harkokinsa na kasuwanci da sauransu, bai taɓa ganin abin al'ajabi kamar wannan ba. Abin lura a wannan labari shine, da yawan lokuta in muna cikin bukata da damuwa, muna kallon wasu ne za su iya taimaka mana, maimakon mu mai da al'amarin ga Ubangiji, domin shi kaɗai ne wanda zai mana mafita a cikin kowane irin yanayi. Allah ya sa mu dace. Amin.